Rahama Sadau ta saki sabon Kafce. Jarumin masana'antar Kannywood da Nollywood ta saki sabon foto da ya janyo cece-kuce a comment section ɗinta na IG. Kaɗan daga cikin comments ɗin da magoya bayanta suka yi mata. Kazimen cewa Rahama wallahi baki ji ko kaɗan. Bala Sambo 320 cewa another one, while we still remember the previous one, manzon Allah yayi gaskiya a ƙarshen zamani za a samu masu irin wannan shiga. I am boy cewa a dinga sara ana duban gatari kada a koma gidan jiya. Real Bash kaso a soka Abuja cewa gaskiya ne yan hasada sai da su mutu. Official Salisu Sase ke ba kya jin magana wallahi. Wannan ba ɗabi'ar ki bace ba. Saridwan murmushi yayi yace haters ga wani episode din a Kafce. Mr. A Suwidi wannan yarinya ba za ta daina ba wallahi. Khalid MDZ mun gani kina da hips shikenan. Zahara 995 cewa ta oh idan aka ce baka ji Rahama Sadau. Azizi Dimple duk wanda yayi magana sai mun zane shi. Soja Boy cewa ni episode dariya. Idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar ta saki wani Kafce da ya jawo cece-kuce a cikin al'umma. Akan haka ta samu matsaloli da mutane daban-daban ciki har da abokanan aikinta. Wai shin Rahama sai yaushe za ta gane cewa aikata abu mai kyau shi yake sa mutum ya girko a rayuwa ko da babu mutuwa akwai tsufa, lokacin da duk abin da za ka yi babu mai sha'awarka. Rahama muna baki shawara ki kasance mai aikata aiki na mai irin sunanki. Allah ya shirya da mu. Idan wannan shine zuwanka na farko muna roƙonka da ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora zai riske ka. Mun gode da zaɓar tashar mu.